Salamu alaikum. Wa alaiki salam. Za mu ma wata tambaya. To Allah ya sa na sani. Tsakanin tele da ɗan siyasa wa ya fi wani cika alkawari? Tsakanin tele da ɗan siyasa wa ya fi wani cika alkawari? kai. Gaskiya tele ya fi cika alkawari. Ka tabbata? Kwarai kuwa. To me yasa ka ce haka? Saboda yi shi zai ce ma ka je ka dawo an jima ko ba maki an jiman nan ka samu. Amma ɗan siyasa zai iya ce ma zai dawo zai muku aiki zuwa ƙarshen wata bai zama dai ku samu wannan aikin ba. A shekarar ma ba ku samu gaba ɗaya ma ba ku samu ba. Kwarai kuwa wannan tabbacin magana ta haka take. Gaskiya mai ɗinki ya fi cika alkawari. Saboda me ka ce haka? Dalili saboda da yawa wani lokaci akan sami mai ɗinki wanda kuke da alaƙa da shi ya cika ma alkawari. Mutukar a ce kamar kana da abota da shi wadda take ta kusanci, amma ɗan siyasa bai san wannan ba. Ko kuna da kusanci da shi? Gaskiya wani lokaci yana ajiye wannan kawai kuma ya ma abin da yake ba daidai ba a ciki na saba alkawari da rashin cika alkawari. Kai gaskiya tsakanin tela da ɗan siyasa kowa fa shegen kansa ne, saboda a yanzu haka ɗan siyasa sai kun yi alkawari in ya ci ya hau zai ma abin da ya kamata, sai kuma idan ya ci daga matansa sai 'ya'yansa sai kuma surukansa. Shi kuma tela akwai bangaren da tela yana da cika alkawari, amma shi ma fa ba fa har can ba. Tela za ku yi alkawari yau da daddare za ka zo ka karɓa dinki, to sai kuma sati na gaban ma sai har ya kai ku da bacin rai. Gaskiya tela ya fi cika alkawari za a iya cewa, saboda shi alkawarin dan siyasa zai ce zai yi amma kuma hakan da wuya. To ai shi ma dan siyasa yana cika alkawarin wannan. To amma kuma in kaga ya cika sai dai don biyan bukatarsa. Gaskiya dai ina kokonto akan abin da ka faɗa. To dama gane gaskiya ai da wuya. Gaskiya wani zaman dai dan siyasa ya fi cika alkawari, saboda shi dan siyasa a lokacin da yake neman takara dai yana so ya samu zaben dole zai cika ma alkawarin da kake nema. Shi kuma telan fa? Shi kuma teliya in dai kana son dinki gaskiya zai iya ce ma gobe ka dawo, kuma goben idan ka dawo ba ka samu